maganganun da aka yi da su a nan wajen na yadda na goyi bayan maganganun da aka yi. Magana dai guda ɗaya wacce zai yi wa ɗan uwa na gyara a Hassan Ado ita ce kana sauraro na? Da abin da ka gani kyakkyawa to daga Allah ne. Wa ma sabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Saboda haka duk abin da Allah ka ga yayi ba a tambaye sa dan me akwai dalili. Kuma rayuwa tun daga farko har zuwa ƙarshe Allah shi yake jujjuya ta. Babu wani wanda yake iya fita daga tsarin Allah sai shi. Babu abin da an yi shi ta ce ba Allah ne ya shi. Akwai dalilin yinsa wata illa kai ne ba gane ba. Da haka ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Kuma sautari da ka so kana san abu ka gaba alkhairi bane wanda kake yi kuma za ka ga shine alkhairi a wajenka. Allah shine masani kai ba sani ba. Wannan haɗuwa ta mu abinda nake gani ko fahimta ta don ta tabbatar da tafiya ɗaya da sake tabbatarwa da shugabanci na shi tsohon shugaban jam'iyya tsohon wannan jihar Kano a Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haɗuwa da aka yi da tattaunawa da aka yi ta sake tabbatar da cewa akwai APC kuma mutane a shirye suke su yi APC. Bayan APC ta yi kokari ta rike matsayinta na kashi 90 wanda ta taho da shi a 2023 duk mai hankali wanda ya dame sani ya sani APC ta samu karuwa. In kuma kana ja APC ba ta samu karuwa ba, Allah ya kai mu 2027 za ka gani a ƙwaryanka cewa ta samu karuwa. Maganganu da aka yi ta yi na gudunmuwa ko matsaya na mulkin Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma maganganu da aka dinga faɗa a idan mutum ya tashi zai yi magana ta son zuciyarsa. Mun koma APC muna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, mun koma APC kuma muna goyon bayan Bola Ahmed Tinubu. A wannan garin mun san wanda lokacin da Obasanjo yake yin abin da yake yi su ne jagorori wajen tallafa Obasanjo. Wannan sabon abu ne. Lokaci ya yi tafiya ta tafi, mutane sun yi ilimi da abin da ake da sai a yi shi da kididdiga da ilimi ala basirati. Yanzu idan kana yin magana yara ko matasa ɗaukar wayoyin suke suna gurgurin magana da ka faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce. Ba na so in dawo kan maganganun da aka yi gaba ɗaya, amma bari mu faro ta kan ɗan uwana injiniya Zici, chairman appropriation. Kamar yadda His Excellency ya faɗa, ba wai Asuwaju Bola Ahmed Tinubu kawai ba, ko da Abdullahi Umar Ganduje kawai ba, shi yana cikin sanadi da dalilai na shigar mu jam'iyyar APC da mu gashi. Kuma wannan ya samu asali ne saboda taking care da interest ɗin mutane. Idan ana maganar shi kuma shugaban jam'iyya daga lokacin da aka gama zaɓe 2023 ina jin yana cikin sauku na farko da ya kira ni dalili da Kabiru Alasa ya yi magana wanda tun mai hankali ya kamata ya saurari wannan magana. Tun daga nan mun ci gaba da gaisawa, ya kuma fahimci muna da kyakkyawar alaƙa da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa da kansa ya fara yi mana magana saboda yana ganin tsayawar ko kuma abin da muke yin magana a kansa abu ne da ya kamata a ce ƙasa ta tafi a kansa. Lokacin da muka fara zama da shugaban ƙasa ko kuma a yanzu haka sai da na gabatar da abubuwa guda 10 wanda dukkanin mai magana, dukkaninmu a Kano muke, dukkaninmu 'yan Najeriya ne mu, dukkaninmu muna karatu, dukkaninmu mun yarda da ranar da Allah zai tashe mu ya tambaye mu. Dukkaninmu babu wanda zai yaji, kowa ya jefa kuri'a, kowa ya san abin da ya faru a baya. Kuma na faɗi wannan maganar, ita siyasa game ne na interest yinsa ake yi dan al'umma. Lokacin da biyan bukatar al'ummarka wanda yake yi dan al'umma shi kenan. Mu da aka zaɓa ba mu da wata iyaka da za mu dawo da mutane excuse cewa ba mu samu kaza ba ko ba a yi mana kaza ba, ba jam'iyya kaza muke ba. Allah ba zai saurare ka ba, domin da ka tashi rantsewa kai za ka zama loyal to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. By implication
za ka zama loyal mutanen Najeriya waɗanda suka zama za ka yi duk abin da zai girmama su ya kare martaba da mutuncinsu ka kare kungiyoyinsu ka janyo ka kare mutuncinsu ka kuma ka kare jininsu matukar da kofar da za ka iya yin magana mutuncinsu ya a kare mutuncinsu arzikinsu ya karu a kare jininsu ta ika yi saboda wasu kalmomi na abcd ka halaka kuma za ka yi da na sani tsayawa a gaban Allah don Allah ba zai tambaye ka APC ba zai tambaye ka NNPP ba abinda zai tambaye ka rantsuwar da kai da damar da kake da ita mai kai wa mutanen ka a fili ya Allah ka zama shaida a ƙarshen magana ta a cikin al'umma da ke magana bari faɗa abubuwa guda 10 wanda a shirye nake Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye na kansa a farko bayan mun shiga majalisa a kan jihar Kano mun samu gwamnatin baya ta sai da iya kudin Kano shekara 30 da wasu mutane mun tashi ni na tashi na ji hankalin gwamnati da shi a Siwajin cewa bai kamata wannan ciniki ba an cutar da mutanen Kano ba ma su san an yi cinikin ba majalisa ta yadda muka yi ga masa yace ya yarda da wannan maganar tamu da muka yi a dawo da mutanen Kano iya kwadonsu ina zaton dukkanin matsalar arewa da za a faɗa kaucewa muke matsala ta zahiri a arewacin Najeriya wacce in kai maganin ta arewacin Najeriya za mu dawo cikin hayyacinmu shine ƙananan hukumomi a arewacin Najeriya yau idan kana gwamna za ka ga ba ka son wannan magana amma da ka sauka kai ne wanda za ka fi dagewa sai an gyara to me yasa ba za mu gyara ba mun yi yakin neman zaɓe a jam'iyyar NNPP mun faɗi matsayin mu akan maganar local government duk inda muka je muna da kasan guda 44 da za mu yi magana akan cewa ba mu yarda da yadda local government take tafiya ba kuma umminci za mu yi magana akan local government wanda suke yi constitution sun bar 30% graduation da ake baiwa south sun bar wa 'yan south west bodoji da yadda su karɓi ba da tax da advantages arewacin Najeriya shine muna da ƙarin local government akan kudancin Najeriya guda 67 rike kudin ƙananan hukumomi a Najeriya kin arewa ne zalunci ne akan arewa na gabatar da wannan kudirin Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yarda har ya je kotu akan wannan wanda da wannan abin ya yi a zo za a yi zaɓe na gaskiya da gaskiya a ƙananan hukumomi za a ba ƙaramar hukuma ƙididdiga da take hannun a cikin shekara 2 da ta karbi a Kano South garba local government ita ce ta ƙasa ba watan da ta karbi kuɗi ƙasa da naira miliyan 345 record is there Sumaila local government ita ce ta sama babu wata da ta karbi da ƙasa da naira miliyan 520 da wani abu babu abin da ba ma ƙididdigarsa kuma mun san yawan ma'aikatansu mun san yawan walarin da suke saboda haka abu da za a yi wa arewa na farko shine wancan kudiri da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka daga wajen mu a sane ya je shi kotu a tabbatar da shi dan ɗan jam'iyya su samu sauki a zauna a yi harkoki tsaro ya dawo a arewa arziki ya zaga a ƙauyukan arewacin Najeriya mun shiga da alƙawarin hanya ba irin magana da ba a ringa mana ba wudin gaya yawan mutane ba irin alƙawarin da ba yi ba motion ɗinmu ƙudurinmu da na yi a sanin muka gabatarwa da Asiwaju ya yi a furumin biliyan 124 aka ba triacta kowa ya gani an ba triacta yanzu suna nan suna ta ƙoƙarin mobilizing to the side ban sani ba ko wudin gaya shiwarin da maturu fataskun har a Borno ba a arewacin Najeriya ta tawaita abokina yi magana Kano irrigation suke mun zauna da farar da mun yi magana ya tambaye mu damuwar na gaya masa abin da zai mana ya yi reactivating din Kano irrigation suke ya yi mana reactivating dinsa wallahi ya ce ya yarda istilahin da abin da yake so ku je na rubutu tale tare da ina na rubuta na tura masa wallahi bayan wata
ban sake koma da maganar ba, kawai nema na sukarin kai cewa president ya yarda a je a yi wannan ayyukan a Kano South. Aka kira mu da ni da abokina Kabi, bari karanta wa mutane wasu abubuwa guda 10 don su fahimci wannan approval din ne, wannan approval ne yake. A cikin approval din duk wanda yake Kano ta Kudu ya sani an yi makin 2 wells na noman rani a lokacin gamman 16, ba karamar hukumar da take da kasa da 300, guda 5,000. Kowanne manomi guda ɗaya za a ba shi injin da ya fi naira 300,000. An kuma haka masa rijiya ta sama da 300,000 wanda za mu zo mu ran da muke magana da Murtala cewa za mu zo mu ga baki ɗaya a zo a yi lancin injinan mu guda 5,000 a gonaki guda 5,000 a arewacin Najeriya. Wa ya ba mu wannan intervention din san da shi yana shugabancin a arewa. Erosion control din da yawa wasu sun gani a garuruwansu. Rural roads da yanzu nan haka ake yi. Rural roads duk wanda yake fice kasuwar mu ta da kai ga kanan ga injiniya nan ga sunan yanzu nan haka ma'aikata sun je layunan wannan bypass din za a yi ga yadda mutane suke shan wahala. International market ce, ban sani ba kowa Enugu take ko kuma Ibadan kasuwa. Hand pumps muna mota yanzu nake gaya kule masu ayyukanmu na hand pumps tuka guda 260 sun zo su je su gabatar za su kaddamar a albasu lokacin gaba. Solar power borehole guda 20 a Kafin Ciri da Calawa da Tuga. Ibrahim Ahmed na so a ce suna ɗaya nan gudun tare muka je aka ɗauki ƙididdiga tare da su. Yanzu nan haka mobilization suke jira, sun kan mobilization kuma sun yi mobilizing, gobe za su yi mobilizing to the side a Kafin Ciri da Calawa da Tiga ma har ƙara buɗe sabon section yanzu muka zo aka yi tun daga gefen garin Tiga har zuwa sabon section ne wanda shi ma zai zama kura garin malam. Kuma ko da garin malam da kura da dunkule noman ranar da suke yi ba don wani intervention ɗin ba, duk wanda zai je ya bi ga MD nan Rabi Suleiman ga Musa yadda ciyawa take neman rufe ruwa. Wannan intervention ɗin na Bola Ahmed Tinubu ya yi saving situation. Gashi nan da yawa farm equipment tsakanin adaidaita sau da babura da mini tarakta da ƙananan abubuwa na noman rani mun yi ɗaya makin za a haɗu jam'iyya za ta zo muna magana da shi a Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kansa ya zo za mu je mu kaddamar da tsakanin adaidaita sau da babur da sauran wannan farm equipment za mu yi empower mutum 3,000 instantly za mu yi a cikin an da wannan a gurguje a bayan haka Kano a yanar Polytechnic, Kano South Senatorial District. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Kabiru Al-Hassan ya yi bil ɗinsa a kan Rano Polytechnic. Lokacin da ta kabo ma magana baki da baki muka yi da president, muka gaya mana complaint ɗinsa, muka gaya masa complaint ɗinmu, ya ce ba a yi guda biyu. Amma saboda yadda muke presenting ɗin case ɗinmu na Kano South, ya ce kawai mu je mu kawo. Muka gama daga sanin muka aika masa, muna aika masa yanzu sai labari Rano ya ba mu comprehensive structure wacce za ta iya yi mana federal polytechnic a Rano. Ba ɗaya iyaka haka ba, ya ce to tun da haka ne shi sanata Abuja ya same shi aka mai da ta kabo ita kuma aka mai da ita Federal University of Technology, Federal Medical Center. Din Najeriya bai fi jihar biyar ba inda babu Federal Medical Center. Kano tana ciki. Allah Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mun je mun yi obtaining approval a zo a yi mana wata za ta yi complementing ɗin Aminu Kano Teaching Hospital da Dala Osofani. Jigawa ga sunan da kuma Katsina ga tana a cikin garin Katsina. Bauchi ga Kano ko ina a Azare da ko ina Kano South mai babu. Yanzu nan muka je aka yi mana. Security intervention duk wanda zai iya tunawa lokacin da muka shigo a ƙananan hukumomin wajen guda 5 magana da bamu iya so faɗa ba. Bandit sun take
a ƙananan hukumomin wanda suke daga gurin na san mutane da sun bar garuruwansu, wasu sun koma dutse, wasu sun dawo cikin sumaila, aka in kai wajen ilu, aka in kai wajen rogo. Yanzu nan haka JTF a Kano South muna da kusan team guda 15 wanda da yardar da ƙarfi da association da friendship ɗinmu da gwamnatin tarayya har jirgin sama sai da muka kawo da mu da gwamnan Bauchi da sarkin Ningi da ya rasu muka kawo ya zo ya yi mana patron aka kama. Idan muka fito da zahirin ƙididdiga na bandit ɗin da aka kama ko bandit ɗin da aka kura daga wannan wajen, wallahi da yawa ba za su iya kwana idan su bi ba a wannan yanayi da ba. Tattaunawar da muka yi da shi aka bada approval ake mobilizing wannan abin a can haka. Ga right honorable duk a wajen da hannun su yake. Babu ne di secondary school established a arewacin Najeriya. A cikin wannan wajen da wanda yake so je ba daga kudin da aka yi biya maki na ne di secondary school. They are about to start. One of it is fine in arewacin Najeriya. Rehabilitation of educational and health facilities. Ta wajen honorable da kawai aiki da ya ba mu a Kano South tun ma kafin mu haɗe. A cikin gyaran makarantun aiki na sama da naira biliyan wanda kuma waɗanda muke yi an zaka. Saboda haka muna da abubuwa da yawa pending bill ɗinmu wanda in house sun gama wanda mun yi magana da president shine Federal College of Education Special a Karani. Package ɗinmu da muka yi na amfaninmu a cikin wannan ga al'asa ga shi a sanata Barau, dukkanin abubuwan da muka yi idan ka tattara da baki daya wannan abun muna da iko da capacity da za mu iya janyewa mutanen mu. Ka zo ka zauna ka ce wai saboda ABCDEFG da ta ke ilamiya ko kuma ba ma ba alifin ba tawo ba ko ba sun ke kasashe mun jaye a nuna na kuriya da wara haka da mun jaye wara da wara ya wani ko ka ce shi kenan a surat Bola Ahmed na faɗa na sake faɗa. Politics is game of interest. Ne interest ɗinka, if interest ɗin mutanen ka is clear, shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai tambaye ka arziki ba, mu ne muke arzuta ka. Abinda zan tambaye ka sallah, ya ce sallah ne Allah idan ka bi domin sallah ita ce ibadu ce. Abinda zai iya tambayar ka wato al'amura na ma'aruf wanda shari'a ta sani na kyautatawa irin wayan abu. Kana sanata baka yi ba, kana memba baka yi ba, an tambaye ka ai mu dijima muke yi, ai mu kasan wani ba baya son shugaban kasa. In ka je ka ce masa za ka koma jam'iyyar shugaban kasa, to da ka koma jam'iyyar shugaban kasa za ka je ka haɗu da Abdullahi Abbas, za ka haɗu da waye, za ka haɗu da waye, za ka haɗu da to ba mutum ne shi ba. Saboda haka wanda duk suke ganin cewa ba daidai muka yi ba ma tsoro, ba ma shakku, ba ma shayi, a shirye muke mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala mu amsa tambayoyi da dalilai da yasa muka ɗauki matakan da muka ɗauka. Babu wanda muke yin sa idan mu rufe. Kuma ita wannan siyasa kowaye ina cin har zuwa yanzu gani na yin na siyasa kamar ta kila ne mutu da ga nan da suka rage waɗanda za su iya cewa sun daga fara masu sani. Ina jin kyandilar da za su iya cewa kai na jikin su za su da tun shekara 30 da wani ya san da birayi ne ina da ma daga bayan da haka ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana taimakon mu, Allah ya ba mu nasara. A ƙarshe kuma to kun ji wani aboki na yana magana, kun san shi da muka tashi ina jin yanzu ne muka fara tafiya ta da shi dan sarfi ne ni dan ta koda a tun shekara 30 da wani a ƙarshe dukkanin mu daga Kano muke. Magana nan ta san Kano, magana nan ta waye nan makiya Kano, magana nan ta wannan ba sa san Kano. Da Allah da annabi kowa ya koma gida ya yi sallah raka'a 2, ya yi tawassuli da duk abin da yake ganin ya yi shi wanda Allah ya yarda da shi. Makiyin Kano, mai ce da gafa a Kano,
mai janyo asara a Kano mai janyo a Kano masifa Allah ka yi mana maganin ta